idan mutum ana zalintansa ya karanta wannan addu'an so 7 to Allah zai taimake shi akan wanda yake zalintansa. Idan mutum ana shari'a da shi za a cutar da shi ya karanta wannan addu'an so 7 to Allah zai bashi nasara cikin wannan shari'a. Kai idan kana bin mutum bashi yana da kuɗin da zai biya ka yaki biyan ka, idan ka karanta wannan addu'an so 7 ka je zai ɗauki bashin kai biya ka. Kai ko abu kake nema a gurin wani to kar kuma na je na bayar kuma a zuwa amu. Wannan addu'a shine subhana man malaka faqaha sayuhzamul jam'u wa yawalluna ad-dubur subhanal qawiyyil muqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min dunillahi kashif. Wannan abu guda 5 din subhana man malaka faqaha sayuhzamul jam'u wa yawalluna ad-dubur subhanal qawiyyil muqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min dunillahi kashifa. Wanda ya karanta wannan addu'an so 7 dan zalintansa da ake yi ko dan bakin cikin da yake damunsa ko dan wanda ya rike masa haƙƙinsa yake bashi haƙƙinsa, to bi iznillahi Allah Ubangiji zai taimake shi kuma zai ga ajabul hujab cikin wannan addu'a, kuma duk wanda ya yi mu ma ya mana addu'a. Amma babu alaramma cikin wannan addu'a banda shi, na yi ma kowa izini a gali na hadda shi an bashi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina